Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da lokaci da fatan mun tashi lafiya. Kamar yadda mutane kuke ta mun complain, wasu sun yi siya har level 1, level 2, level 3, level 4 kuma ba samu sun samu komai ba, a kai. To yanzu nan yau in Allah ya zanna muku ya za ku withdraw din dai inda kuka samu a bonus. Kawai na da bukatar ka bina a cikin wannan bidiyon step by step zan yi shi ka ga yadda abin yake. Misali wannan ba dai na bane ba, to misali in kwafa haka, misali na kwafa haka ko na kwafa haka ko ba kwafa ba ma zai yi, amma na so ba na son dawo bayani. So sai taɓa nan gurin daidai inda aka ce mun nan ba na gana ta tura mutane wannan ya sayi level 4 kamar har yanzu bai samu kosisi ba, har level 4 bai samu kosisi ba. To yanzu ya za yi, sai na zo nan gurin ko ka kwafa wani link na baka wanda kake pass akan D app nan, ko kuma ga post na nan gurin ka taba shi kamar haka ɗaya ne. So sai ka zo ka ce, sai ka bace haka zai nuna ma, zai ce ma already ka riga ka yi registration. To sai ka zo ka ce misali sign off, to zai ce ma kawai already ka register kai connecting da wallet ɗinka. Kawai ka bi abin da zan bayanin gunzan yanzu nan zan yi withdraw, ya ce mun na yi registration already, na yi registration. To yanzu kawai ina son yi withdraw, sai in zo kasan nun gani ga mutumin da ya yi abin nan ya samu level 1, level 2, level 3, level 4 ya siya kuma bai samu ba. To ni na so ku bi wannan bidiyon ne yadda za ku yi ku withdraw zuwa cikin trust wallet ɗinku kuma ku dinga amfana. Sai in clicking haka misali zan bi level in gani sun cika ma ba mu je kayi withdraw ba, in suka cika ba kai shiga withdraw ba ka yi na gobe kuma. To kaga yanzu ina da bukatar fara daga wani level 1, level 2, level 3, level 4 dinnan duba wanne ne yanzu zan iya withdraw. Yanzu kaga nan gurin ga su kana gani ko level 3, level 4 ko, to bari mu fara da level 1. Yan clicking shiga level 1, na shiga level 1 yanzu, na shiga level 1 yanzu zan gani zan zo kasa, in na zo kamar haka nan ba yana bucin yanzu, bare ya gama bucin, ya gama bucin zan ga ya gama bucin yanzu. Sai yanzu to a nan gurin kaga an ce mun bani zero balance, ba zan iya cire ba a yanzu kenan. Sai in koma baya, sai in tafi na level 2, ka yi clicking in shiga level 2 yanzu haka misali shi ma yana bucin. Ina son muku abin a gurguje yadda zan je har level 4 in ga wanne level da na level zan iya withdraw yanzu nan. Insha Allah a cikin level din nan duk da dai a tura masa ba sai an samu wani ba withdraw babu nan ma level 2 babu komai ba, ga ya kai 40 dadin da zai kai mu cire ba. To sai mu zo mu ƙara tsawa sakko, sai mu sako sai mu zo kan level 3, sai mu shiga level 3 shi ma sai mu duba magani shin mun isa mai withdraw ko mun isa mai withdraw ba. Yanzu za mu zo mai withdraw yanzu muna duba da haka na neman ku a hanya nan ma 0 a level 3 a yanzu ba za mu iya cire a yanzu ba, sai wannan ya cika za mu iya zuwa mu zo mu cire. To babu, sai mu je level 3 mu gani za ta yi mu samu a sorry level 4, za yi ta yi mu samu a level 4. Bara mu shiga level 4, sorry wannan mun tafi active ne ga level 4 nan, wannan shi ne level 4. Bara mu shiga mu gani yanzu yana kan running yanzu. So yanzu bara mu gani kila a level 4 za mu iya mu samu dan yi withdraw din, sai ku gani a nan gurin. Wow, yanzu nan gun a balan din akwai 40 dai, amma za su tiri inda na yi withdraw, inda na taba withdraw za su tiri 25%. kaga almost za su tiri 10 kenan su banda da 30. No need, ai dama na sai wannan abun ba dan wai wannan dai din bane, wannan free dai ne. To in withdraw mana, in na withdraw shi wancan din idan ya zo ba zai ga automatic ba, yayi automatic ba. Idan ya zo min kaga ina da 30 dai, kaga almost wajen naira 17,000 30 almost wajen naira 18,000 da wani abu ne ko. To ka kuma dama na daga na using din $70 something nasa a cikin 70 something aka an fara ban 30. To ko bari in ce withdraw, yan taba withdraw yanzu misali, yanzu na taba withdraw ba sai ka gani yanzu ba na taba komai ba kana gani ko. To approve, sai ka saka password ɗinka. So babu yanzu insha Allah yanzu zai ce mun yayi withdraw. Yanzu yana searching yanzu to babu yanzu kaga na cire 40 dai. To a cikin 40 dai su ma za su cire wani abu. To duk wanda bai samu ba wannan procedure zai biya duk duba level ɗinsa. In ya duba level ɗinsa sai ya withdraw ɗin abin da ya samu daga cikin nan gurin. In ya kagara ba sai ya bashi automatic ba, in ka bashi automatic ba za a cire maka kowanne percentage ba. Amma in ka ciro hakan ma yana da kyau ka ciro a yanzu, yana da kyau. Don haka na kawo muku za ku cire insha Allah. Sorry abinda ban koma baya tukunna nuna muku dadin ya shiga. Zan samu 30 dai yanzu, kaga da ban da ko dai ko kwada. Bari yi back, sake back yin taba wallet. Wow, kaga da 30, kaga sun turo min 30 dai ko sun cire 10 da nayi auto kenan ba da nayi manual kenan ba auto ba. Idan auto ne kuma da kanshi zai zo. Dan haka to ka gani yadda za ku withdraw din dai din ku daga cikin can ya dawo nan gurin. Kun samu bonus, wannan fa bonus fa kenan. Kuma ka tana cewa wannan coin da ka saya duk kwaya ɗayan sa $1 ne, kuma ka tuna ka sayi $1 ga kuma wani abu ka samu. Yasa muka ce ku yi wannan abun ba kowa ne ke gane abun nan ba. Dan haka sai mun haɗa kuma bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.